马苏卡隆姆阿哈林扬族莫哈林塔夫克洱海那拉丁云南达克库杜马索亚马群嘎萨克森嘎萨木乔塔图瓦索塞萨卡马空埃肯扎夫塔切瓦达卡伊阿什卡伦巴扬巴扬能哈康亚萨木塔内那松祖瓦亚木沙嘎塔瓦阿沃林阿玛扎因瓦尼木黑民沃林亚木沙嘎塔瓦阿云南吞达嘎什卡伦阿里夫达达雷塔拉达切萨因哈尔祖瓦扬族木塔内马苏丁宾亚瓦苏那祖瓦亚旺不得一斗阿塔夫肯洱海吉肯科瓦切什卡拉阿玛阿卡尔上什卡伦阿里夫达达雷塔拉达切萨因塔夫肯亚伊法马达马扎拉尔古尔巴塔尔穆哈里达伊塔强 LG 吉肯央什卡伦能gwam natin larding Yunnan da kamfanin kiyaye muhalli sun dukufa wajen magance gurbatar muhalli domin kare albarkatun lardin. Kuma an gina masai sama da 1,100 cikin ƙauyukan lardin, tare da kafa bututu na dubban kilomita. Hakan ya sa aka tsabtace gurbataccen ruwa da ka taba zubawa a cikin tafkin, tare da tare shi a wuri guda, ta yadda ba zai koma cikin tafkin ba. Nasarar da aka cimma ta dogara ce a kan cikakken tsarin da aka yi da kuma bunƙasar kimiyya da fasaha da kuma wawuba haɗin gwiwar da aka yi a tsakanin gwamnati da al'ummomin wurin.